maganar gaskiya ba shine mu yi aiki da gaskiya a duk inda muka ji ta, kuma duk lokacin da muka ji ta, a bakin kowa yi muka ji ta. Kwanakin baya na yi bidiyo nake tambaya cewa me yasa masu wa'azi suka masu aiki da wa'azi yawa. Akwai wanda ya kira ni yake mun magana akan cewa ai malaman ne suka yi sama suka yi ƙasa, malaman ne ba sa kaza, malaman ne suna zuwa gidan gwamnati, malaman ne suna bin wani ne. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine ka ji gaskiya kai aiki da gaskiya, ba ka ji gaskiya ba ka kalli wanda ya gaya maka gaskiya. Wannan shine babban abin da yake cutar da mu sau da yawa a lokuta da dama. Za mu ji gaskiya, mun san gaskiya ce, amma waye ya faɗe ta? Ai wane ne shi ma ai haka yake, ai wane ne shi ma kaza yake, ai wane ne shi ma baya kaza. Odo yana da kyau cewa wanda ya gaya maka gaskiya ya zama yana aiki da gaskiya, amma fa ba shi bane ribarka. Kai ribarka shine kai aiki da ita. Idan ya gaya ma gaskiya ka san gaskiya ce, ka gane gaskiya ce, ina ruwanka da shi idan bai yi ba. Wani Allah ya turo shi ne dan ya gaya ma gaskiya. Maybe shi already Allah ya riga ya yi ba zai ba hanyar gaskiya ba, kuma shi ba hanyar gaskiya ke ba, amma Allah ya amfani da shi, ya turo shi dan ya sanar da kai gaskiya, dan kai ka tsira, ko dan ya tseratar da kai. Amma sai ka tsaya kana tunanin ai daga can yake, daga ina yake, ai kaza yake, ai kaza yake. Muddin muka ci gaba da wannan tunanin, to za mu dade muna cikin kuskure. Ita gaskiya ce, daga kinta kuma sai bata. Kowa ya gaya ma gaskiya, ko ya yake, ko ya kamannin sa yake, kowane iri ne shi, kowace irin gaskiya ce, idan har ka san gaskiya ce ka dauke ta kai amfani da ita, kai za ka fi shi moruwa. Idan ya gaya ma gaskiya bai aiki da gaskiya ba, kai ka san gaskiya ce, kai aiki da ita, kai za ta amfane ka, ba shi ba. Allah ya samu dace. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabon shirye-shiryen mu idan mun